أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah Ubangiji ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin ya hayu ya baki. Ya hayu ya baki. Idan mutum yana so ya dade a duniya kuma ya kasance ya cika da imani, ya ringa yin wannan addu'ar kullum. Insha Allah, idan ka rike wannan addu'ar kullum kana yi, zaka dade a duniya kuma zaka cika da imani da yardan Allah. Zaka samu tarikan aiki alkhairi da yawa. Allah ban ya samu dace kuma ya samu cika da imani. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan addu'ar shine kamar haka. Wannan addu'ar za iya yin shi da safe, kuma za iya yin shi da yamma bayan asar, haka ma za ka iya yin sa da dare. Kuma ba wani addu'a mai yawa bane. Bayan in kai miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka yi wurin sunan Allah mai girma, ya hayyu ya baqi, ya hayyu ya baqi. Kamar yadda kuke ganin nan, ana karanta kafa 36 ko ka yi kafa 1000. In ba ka da karfin kafa 1000, sai ka ringa yin kafa 36 kullum. Kuma idan aka yi ya hayyu ya baqi, aka karanta kafa 36 ko kafa 1000, ana karanta hutuba kafa 7. Hutuba kafa 7. Wannan hutubar shine kamar haka: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aj'alni mimman tala umruhu wa hasun amaluhu waj'ala dunya bi yadi la bi qalbi waj'alli husna khatimati bi hurmati Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hutuban shine ake karanta kafa 7 gashi a rubuce. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka kasance ko kin kasance kina yin wannan addu'ar kullum kamar yadda muka yi bayani, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za a dade sosai a duniya kuma za a cika da imani da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu cika da imani, ya samu yi kakkenwan karshe dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, za iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number din mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ya ba mu sa'a kuma ya amsa dukkanin addu'o'in mu dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.